na fahimta idan muna tare lokaci ya fasore har idan mun rabu ina rayuwa cikin dare dare ban fahimtar ko wanne zance sai an yi mun gwaru gware ke kadai ce kike zuwan mun cikin tunani mafari dandara ta ta dambare ga yasin ki fili na sirri yau idan kin ka bar ni ni zani yo kiran ajali